sa'ayi haila ta zo zaki karasa sa'ayinki, amma dawafi sai da alwala. Sannan mai haila menene take iya aikatawa? Mai haila me take iya aikatawa? Mai haila tana iya mai daukan Qur'ani ta karanta, sannan tana iya shiga masallaci. Qur'anin wasu sun tafi cewa za ta iya rarraba shi ta ɗauki wanda ake yin shi juzi'i amma ba za ta iya ɗaukan cikakke ba. Wasu sun ce za ta iya ɗaukan cikakke, to in a wayanki ne kin gadi ya musar da wannan tashin hankalin. Sannan za ki iya shiga masallaci, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana koyar da mata a masallaci, babu ran da aka ce ga wata ta tsaya a waje dan tana haila. Sannan mai haila za ta iya zuwa filin idi, kamar inda Ummu Atiya ta ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce su shiga cikin gida su fito da mata har da masu haila domin su je filin idi. Wannan duk za ta iya yi. Ya za ki gane jinin al'adarki ya tsaya? Shine bushewan gaba ko fitar ruwa. Haka za ki gane jinin al'adanki ya tsaya miki, sai ki je ki wanka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wata mata ta zo ta tambaye shi ya za ta yi wanka, ya ce ta ɗauki miski, ya faɗa mata ta sa a auduga ta dudduba ta tsantsafe inda take, har tana neman ƙarin bayani, ya ce subhanallah fa ta tsahiri, ina ce miki ki yi. Hanna na Aisha ta ja ta gefe, ta mata mai abin da ake cewa ciwon ya mace ta sanar da ita yadda za ta yi. Muna da jinin mai ciwo, shi kuma jinin ciwo wani jini ne da yake fito ma ya mace, amma ya bambanta da mai jinin al'adarta. Ana ganewa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wata taje ta tambaye shi, ina jin Hamnatu ne, ta kasa gane ita nata yaya jininta yake yi, sai yake gaya mata cewa ta kirga kwana 6 ko kwana 7, tsauran kuma ki ji tsoron Allah ki bauta ma Allahnki. Wata kuma inda biyar ki tunda kin saba kwana 3 kike, kwana 4 kike, ko kwana nawa ne ya kara miki kwana 1, to wannan ya zama jinin ciwo, sai ki bauta ma Allahnki. Sannan wannan ruwa da yake fita miki cewa ruwan ni'ima baya karya miki sallah, in dai wanda kika yi shi, wanda Allah ya halicce ki da shi ne naturally, ba ke kika je kika nemo shi ba. Dan wanda yake na halitta baya tada sha'awa, amma wanda aka yi shaye-shaye yana iya tada miki da sha'awa, wannan baya cikin wanda bai karya sallah. Sai ya za ki rama sallanki. In jini ya ɗauke miki kamun rana ta faɗi, za ki rama sallah a zahar da la'asar. In kuma ya ɗauke cikin dare, za ki rama magariba da isha. In bayan subihi ne, za ki jira sallar zuhuri. In kuma ya ɗauke miki lokacin dab da alfijir, za ki sallar subihi, ko kuma a zahiri a lokacin da ya ɗauke miki, a lokacin za ki yi amfani da shi ki sallah. Sai jinin haihuwa, iyakacin kwanakin jinin haihuwa kwana 40 ne, kamar inda muka sani, har za ki ji an ce ta yi 40 ta yi 40. Hadisin annan wannan Dawud da Tirmidhi sun ce kwanaki 40, kana nufas 40 na yauman wa laila, kwana 40 ne da kuma yini 40. don haka shi kwana bai wuce kwana 40. Wasu sun zo wurin Imam Malik sun yi kwana 50, wasu 6. Amma ki sani in hailaki za ta ɗauke yau, ko nifasin ki zai ɗauke yau, sai ya miki kwana 2 sai ya ƙara dawowa, to ki maza ki wanka ki sallah, in ya dawo sai ki bar shi har sai kin kirga kwanakin ki na al'adan ki da kike yi, kin fitar da shi a matsayin ki na wadda ta saba, ta san abin da ya kamata ta yi. A haka zan tsaya. Sai maganan maniyi, shi ma in ya fito akwai wanka kamar inda na faɗa. Sannan abin da ake so a rayuwarki shine zaki kasance lokaci kina zama da tsarki, ko kina jini, ko kina da janaba, zaki alwala, ki kwana da alwalanki, domin tana kariya daga shedanu, tana kariya daga ibulai, tana kariya daga mai hasada. Sannan kuma in kika kwanta da tsarki, za a je miki mala'iku guda 7 za su dinga nema miki gafara duk sanda kika juya, saboda menene ba ta tahiran, ta kwanta cikin tsarki. Sannan muna da tsarki da ake yin kin tashi kin shiga cikin toilet. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace kamin ki komai ki wanke hannunki so 3, saboda baki san inda hannunki ya kwana ba. Akwai wani aljani, shi aikin shi shine in kin kwanta, in kin dan yi ciye-ciye baki wanke hannunki ba, zai zo ya talasan hannunki. Shi yasa ire-iren wannan annabi yace in kin tashi sallallahu alaihi wasallam ki wanke wa'innan hannuwanki guda 3 kamin ki yi tsarki. Sannan akwai aswaki na tsarkin baki. Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace laula ana ashudda ala ummati la amartuhum bisuwak inda kullu wudu'in, wani guri yace inda kullu sala. Da ba dan kar in tsananta mai menene mutane na ba, da na umarce su da asuwaki a lokacin sallah, ko wace sallah ko alwala. Dan haka zaki irin wa'innan tsarki. A haka zan tsaya, saboda an ce lokaci yayi. A cikin tambayoyi watakila za mu iya shigar da abin da Allah ya nufe mu.
Allah ya sa in amfana ya kuma sa kuma ku amfana. Allah sa domin sa muke, Allah ka ji kan iyayenmu, ka sa kabarin su rauda ne min riyadil janna. أحينا مسلم وتوفنا مسلما وأهلكنا بالصالحين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.